RBN BDC Pala Zantera. Lokaci na ne, kun san da zamani na ne. Lokaci na ne, kun san da zamani na ne. Ku bari ni in huta dan Allah, ku bari ni in wala. Lokaci yayi, zamani na ne. Zamani yayi, to lokaci na ne. Mai tashi yayi zamani, mai tashi yayi zamani. A lokacin baya na fara suna gani ba zai yiwu ba. A lokacin baya na fara suna gani ba zan kai ba. To lokaci yayi, zamanin ya zo, zan ba su mamaki. Sannan akwai maki, ko da ina cikin ɗaki. To kun ga ba aiki don waka ta ba da labari, don jama'a su san da labari. Mai waka ya iso fili don jama'a su san da labari. Waka zaɓi na mai waka, in ka so ne za ka saurara. Waka zaɓi na mai waka, sai ka so ne za ka kalla. ‘Yan mata da samari lokacin ku ne, sai ku zo yau mi wasa tare da mai waka. Mi wasa, mi wasan gala-gala, mi wasa, mi wasan gala-gala tare da mai waka. Komi nufi na Allah ne mai waka, karka ma sare. Wata rana ka ba da labari, wata rana ka ba da mamaki. Mu waka muke aboki na, saurara da baka labari. Dan mu ake gani kullum, dan mu ake ta saurare. Abokina saurara, abikiyata ki saurara. Mu koma baya mai waka kadai ake kallo. Mu koma baya mai waka ake ta saurare. Akwai dubun al'umma ba a san ba me suke kullum. Akwai dubun al'umma aikinsu ai akwai kallo. Mai waka na iso fili, mai waka lokaci yayi. Lokaci yayi mai waka, zamani na ne. Lokaci yayi mai waka, lokaci na ne. Lokaci yayi mai waka, zamani na ne. Lokaci yayi mai waka, lokaci na ne. Mai tashi yayi zamani.